Kafin tambayoyi, wasu masoya guda biyu ne mata da miji wata rana suna tsakar soyayya a cikin gidan aurensu. Wata rana soyayya ta ɓarke tsakaninsu, suna soyayya a tsakaninsu. Ana zaune ƙalau sai matan ta shiga wanka. Bayan ta shiga wanka, mijinta sai ya je ya kwashe mata kaya ya shiga uwarɗaki. Ta biyo shi ta anshi kayan shi. Ana hakan dai wata rana soyayya ta ƙara ɓarkewa tsakaninsu. Suna tsakar soyayyarsu, mijin ya shiga wanka, yana cikin bayi yana wanka, sai matan ta kwashe kayansa. Tana kwashe kayansa sai ta wuce uwarɗaki kai tsaye. Tana wuce uwarɗaki sai ya biyo ta domin ya anshi kayan shi. Yana binta wajen ansan kayan shi, shigarsa uwarɗaki ke da wahala. Sai gashi kawai da iyayen matan shi a cikin uwarɗakin nan. Bayan ya gansu yana ƙoƙarin ya juya ya fasa tsinta sai ya ja shi ya watse a gabansu. To shin in kai ne ko ke ne ya za ki yi kenan? Mu haɗu da ku a comment section.